ji illolin lesbian ga ya mace. Na farko yana kawo yoyon gaba, sannan mace tana yawan tsutsotsin gaba, sannan mace idan duniya za ta shafa a jikinta ya kunji tana wannan karnin. Sannan babbar masifa a nan gurin ita ce shi abu ne wanda ba iya daina shi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ba da bayan haka ko zaki miki sha'awa ta riga ta yi kaura da ke, in turaren duniya zaki fesa wallahi wari ake ji. Babbar masifan ma a nan gurin ita ce idan kika yi aure namijinki in kwana zai yana miki kaza ba za ki ji sha'awar sa ba. Sannan shi na ga wata tsohuwar karo ta zo tana zagin yan maɗigo. Ke mi ce ke mi ce aka cika san yan maɗigon yuke ya aka cika san a maɗigon an yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ke kyarfa ta san kyar ni da ke fa bakir bakin yanzu da zaki ranka zagin karuwa ko yan maɗigo ko kuma wani yan iska fa yanzu a jiho a gabana. Wallahi bakir wannan bakin yo ke mi ce kam ni ina maki masu cin wannan giddin naki ma bai wari dan girman ya rasulullahi. Kam ke mi tete